Jama'a assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, sunana NUHU dan Hausa a mutanen kasar Gabon. Ina taya ku murnar cika shekara 60 da samun yancin kai, sannan kuma da wata rana da aka ware, wani lokaci da aka ware domin bunƙasa harshen Hausa, waɗanda su babban ya injiniya su suka ɗauki nauyin wannan wato taro da za a yi na bunƙasa harshen Hausa, wanda fatan mu a ce wannan harshe ya daɗa bunƙasuwa kamar yadda bunƙasu a ƙasar Ghana, a dakar mutanen mu Fulani, bare-bari, Hausawa na ƙasar Gabon. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ya bar mu tare, Allah ya ƙara ƙauna. Kamar yadda kuka sani, sunana NUHU dan Hausa daga Najeriya. Ina muku fata alkhairi, Allah ya bar mu tare, Allah ya kai mu ranar wannan taro. Mu ma mawaƙa za mu ba da namu gudunmuwa wajen bunƙasa harshen Hausa. Already dama mun riga mun bada, kamar yadda aka sani sunana NUHU dan Hausa, to ana yin harka ta ranar Hausa, to dole ne dan Hausa ya yi magana da yaren Hausa. To na gode kwarai da gaske.